Assalamu alaikum yan uwana musulmi maza da mata na faɗin duniyan nan baki ɗaya. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wata falala ce ta samu kamar yani mutumin da yake fama da cutar sanyin ƙashi da cutar ƙaiƙayin gaba da cutar sukari da kuma yani cutar rahin ƙwarin ƙashi. Insha Allahu idan ya samu tafarnuwa ƙwaya ɗaya, kai san ƙwallo take zuwa ita tafarnuwa, to ibantari guda ɗaya idan da ƙata ko akan leda haka ko kuma a cikin turmi, sai ya ebe ya zuba a cikin wani ɗan guri haka da ruwa wanda ya kai ruwan riyal haka, kamar mawace saha ta riyal, sai ya zuba wannan tafarnuwa guda ɗaya. Idan ya saka guda ɗaya ta jiƙu, yani ina sawa he ijijjiga isha a sannan in ta kwanta ta yi ƙasa sai isha ruwan ya shanye rabi ya sha iya inda yake so ya sha. To kalas insha Allahu zai rabu da waɗannan cutukokin da tsara bi iznillah, saboda naji kuma naji daɗi. Duk wanda wannan rikodin din ya je gurin sa kar ya bar shi a gurin sa, ya watsa dan saboda al'ummar musulmi a samu sauki. Allah ya taimake mu isa mu dace da alkhairan duniya da kiyama. Kuma duk wanda ya watsa wannan abu na dauka masa alƙawari, kamsatus salawat zan masa addu'a ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi a sakamakon baza wannan abin da yi. Dukkanin wani abin da yake damunsa ubangiji Allah ya faraja hannunsa, ya yaye mishi damuwar da take damin shi ya rabbal alamin. Ni kuma nayi alƙawarin zan muku haka, duk wanda i watsa wannan abin yana cikin wannan addu'ar da zan yi. Insha Allah bi iznir rahman na dau alƙawarin wannan kuma ba zan karya ba bi iznillah. Kamsatus salawat zan roƙi ubangiji ya faraja hammun mutumin kuma ya bashi abin da yake nema na alkhairi duniya da kiyama bi iznir rahman. Shukuran yan uwa, kowa ya samu ya yadda dan uwan shi musulmi ya samu, dan saboda kin ga cutukan nan dai na zamani yanzu sun yi yawa. Wallahi cutuka sun yi yawa, daga wannan sai dai ubangiji rabbis samawati ya kawo mana sauki. Amma ga warakar bi izinin rahman, dama ba a yi cuta ba sai da aka yi maganinta. To alhamdulillah Allah ya ba mu dama mu taimaki junan mu baki daya. Allah sa mu dace. Shukran yan uwa musulmi, na bar kula.